Oh, no, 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 no. The number you dialed is switched off. Kai, wannan waya take shiga ko matsalar sabis ne. Ina so in kira kawar lantana in ce ta kira min yarinyar nan na saya mata waya kuma aka yi na kira. Kai. Oh my god. Kai. Oh my god. A'a. Ya dai? Tunda na kira lambar kawar lantana ba ta shiga ba, ban ga ta zama ba. Da haka bari in je da kaina. Na ma saya mata sabon layi, bari ma an gani. Ka gan shi? Bari in je nuna mata na saya mata sabon layi. Dan ban ga ta zama ba zan je da kaina an gani. Yar zai ma in birge ta. Kai. Oh, no, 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 no. Kai, ya Allah ba mu sa'a. Wai yanzu ta ina ma zan fara. Kai, bari mu fara da yanzu. Allah ba mu sa'a. La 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 la. Oh, no, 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 no. Kai, kamar na ga waya a hannun wannan gani kuma da dukkan da magana ne fa. Oh, no, no, no. Kai, zan ci banza bari in juya. Oh, no, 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 no. La ilaha illallah. Na banka ta zama la ilaha illallah. Oh, no, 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 no. Kai, na manta ba hada da kwaban waya ba kuma wallahi sai na karbo. Kai? Ba kai ne ka kaban waya ba? Kwarai da gaske ni ne. Me ya dawo da kai? Na dawo karɓo kwaban wayan ne. Haba saboda mu kuda halakku ne a hannunku. Kai? Oh, no, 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 no. Allah ya